Gangar jikin labari ko kuma body a turance shine babban ɓangaren labari da ke zuwa bayan headline da kuma lead. Body yana kunshe da cikakken bayani game da abin da ya faru. A body ne ake faɗaɗa bayanan da aka takaita a cikin lead tare da kawo kalaman masu ruwa da tsaki da sauran muhimman bayanai na cikin labari. A cikinsa ne ake samun cikakkun bayanai da ke taimakawa mai karatu ko mai sauraro fahimtar abin da ya faru dalla-dalla. Bari na fito muku da yadda gangar jikin labari yake a aikace tun daga farko. Idan a headline aka ce, gwamnatin Kano ta kaddamar da sabbin ajujuwa 50 a makarantun firamare. A lead da yake zama jigon labari, za a ce, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da sabbin ajujuwa 50 a wasu makarantun firamare domin inganta koyo da koyarwa. A nan gabar, idan za mu rubuta body na wannan labarin, sai mu ce, da yake jawabi yayin kaddamar da aikin, kwamishinan ilimi na jihar Kano Kabiru Bello Tukur ya ce an gina ajujuwan ne domin rage cunkoso a ɗakunan karatu da kuma samar wa ɗalibai muhalli mai kyau. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta ci gaba da zuba jari a ɓangaren ilimi domin bunƙasa ilimin yara. Wasu malamai da iyaye sun yaba da wannan shiri, suna mai cewa zai taimaka wajen inganta harkokin ilimi da ƙaruwar yawan ɗaliban da ke zuwa makaranta. Wannan misali ne na gangar jikin labari ko mu ce body. To yaya kuke gani, menene ba ku fahimta ba a aikin jarida domin mu tuntuɓi masana don samo muku amsa? Muna godiya da yadda kuke bibiyar mu, haɗu a shiri na gaba.